matasa, tare da cewa samun aiki a zamanin nan yana da wuya. Muna cikin Afirka, arewacin Najeriya, Zongo, Ghana, gasu nan samun aikin unemployment yana sama. Wannan ya sa matasa tsabar yunwa ya bari ba a damu da wani irin aiki ake dauka ba. Kurum idan an ce an biya mu kaza, kurum ba mu damu da me zai biyo baya ba. Mutumin da ke jin yunwa baya da lokacin yin tunanin nesa, kurum a bashi abin da zai ci yanzu. Wannan shine abin da ke da ban tausayi dangane da mu matasan da yanzu muke tashi. Yana da wahala mutum na jin yunwa a ce ga haramu ya ce baya so. Abu ne mawuyacin gaske, amma ka san waɗanda suke yin fice a cikin mutane su ne mutanen da suke iya suna cikin wannan yanayin amma ko sai su nace. Ubangiji ya ce mana illal lazina amanu wa amilu salihat. Dukkanin mutane irin muna cikin hadari, amma sai mutanen da suka yi imani da Allah kuma suka yi aikin da ya dace. Aikin da ya dace wannan lokacin shine mutum ya sa ido ina zai samu abin da yake gina rayuwarsa da shi, saboda idan ba ka yi hankali ba zaka same shi a yau, gobe zai lauye maka makogoro. Za ka yi wushin da a ce ka bari, amma baka iyawa saboda lokaci ya kure.